mu gaida mai girma manzo dan Amina zababban Allah. Ku zo mu gaida mai girma manzo dan Amina zababban Allah. Ku zo mu gaida mai girma manzo dan Amina zababban Allah. Ya Rahimu ya Jabbaru sarki guda makagen raina, wanda yayi ni yayi ummina yayi abba har da abokaina. Rabbana galon ka salati kun sayyidil wara mutuna, sada alihi da sahabbai masu tsara da an taba nurullah. Ku zo mu gaida mai girma manzo dan Amina zababban Allah. Rabbana ka sa Tijjani shi yali da barhama, sada shehu Abdul Qadir Jilani har da dan umma. Na iso gurin ka ya silma harfi Ibrima, kuka tunzura zuciya ta tsarkaka kai ta kan manzan Allah. Ku zo mu gaida mai girma manzo dan Amina zababban Allah. Waye adan tafiya ne haka na ji wasu sun ce, dole ne da koma gida ni nura a takaice. Na gaida liman ita haka mai san annabin mu nace, hadimi na annabi mai nuna hanyar son manzan Allah. Ku zo mu gaida mai girma manzo dan Amina zababban Allah. Ni da sallama na zo a gare ka ubangidan kyawawa, ya Rasulu barka da warhaka ta hali ka bankewa. In ta yabanka annabi ko da yaushe ban san tsayawa, taimaka ka yi min wannan ya shugaban halittun Allah. Ku zo mu gaida mai girma manzo dan Amina zababban Allah. Ta yabo uban alakatun kogi na rabbana na gaishe ka, ya Rasulu bambantacce gaye na rabbana na gaishe ka. Annabin mu jaraga marbayi dan Amina dole na gaishe ka, bubanin mu annabi bai yada dukkanin bautar Allah. Ku zo mu gaida mai girma manzo dan Amina zababban Allah. Labbai ka ya sanadin aikin haji Mustapha na gaishe ka, labbai ka ya mai juya tsiya da zama arziki mai albarka. Labbai ka ya mai tada matacce Mustapha na gaishe ka. Yan uwa ku lura ku gane, mai san Ahmed shi zai wala. Ku zo mu gaida mai girma manzo dan Amina zababban Allah. Wata bai Yahudi yaran nan nake tuna muku ta ruɗe, ita ɗa guda gare ta gashi ya faɗi malam ta ruɗe. Ta ɗauki gawar za ta gurin sirril asararu ta ruɗe. Ku buɗe kunnayen ku ji ƙarshen bayanin bayan Allah. Ku zo mu gaida mai girma manzo dan Amina zababban Allah. To ana nan take sai ga ta iso kun mai girman daraja, sai ta ce ya Rasulallah taimaka min mai girman daraja. Ta guda gare ni gashi ya mutu ya Aminu ka agaza, ita dai bukatar ta gawar nan ta tashi kun ji bayan Allah. Ku zo mu gaida mai girma manzo dan Amina zababban Allah. Ku zo mu gaida mai girma manzo dan Amina zababban Allah. To anan fatake mu dan siru sai ya ce ki daina yin shirka, ke da ilahu shi ɗai ne sam sam ba shi da ɗaya tamka. Sannan ki shaida ni manzo da ki ce kin daina yin shirka, sannan ta ce in da ne balaga zan shaida ba wani sai Allah. Ku zo mu gaida mai girma manzo dan Amina zababban Allah. Nan ataki sai Mahamudu ya karɓi gawar daga hannunsa, sai ya ce fa wane ne ni gawar anan taki ta dai furta. Sai ta ce kai ne manzon Allah dan Amina baban dai binta. Daga nan ya tada gawar nan take tsohuwar ta musulunta. Ku
zo mu gaida mai girma manzo dan amina zababban Allah. Ya nuru zati mustafa khairul ummati manzon Allah. Ya sirrul asararu ya sayyidus sadati manzon Allah. Ya Muhammadu ya Mahmudu sirrin zati manzon Allah. Dan ahababu ne mun ce labbai ka shugaba manzon Allah. Ku zo mu gaida mai girma manzo dan amina zababban Allah. Kai ina maza har mata ku tashi mu je gari yau ya waye. Dun mu kama begen annabi tun da kun ga yau dai kai ya waye. Kar mu tsaya baya gun begen sa birni hatta ma yan ƙauye. Duk ku tashi me ta kirare gun dan amina manzan Allah. Ku zo mu gaida mai girma manzo dan amina zababban Allah. La ilaha illallah yau dai duniya yau ta bace. Dan adam da kyan maulidi malan gara dalla kauce. Mu gwanin mu annabi ne ko da yau shine muke yin zance. In ka ki yaban ka tabe babu kai ba manzan Allah. Ku zo mu gaida mai girma manzo dan amina zababban Allah. To bisalam daga nan nake so in tsaya kunyi dangina. Dan ahababu ne ma'ana S NOURA kunshi dangina. Allah ka kara muna baiwar yin yabon baban nana. Yan uwa ku yi mina afuwa banda kowa sai manzan Allah. Ku zo mu gaida mai girma manzo dan amina zababban Allah. Ku zo mu gaida mai girma manzo dan amina zababban Allah. Ku zo mu gaida mai girma manzo dan amina zababban Allah. Ku zo mu gaida mai girma manzo dan amina zababban Allah. Dan amina zababban Allah. Dan amina zababban Allah.